ba Allah da ya tuna da ai haka yasa ai haka Allah ka saka mashi da alheri amin Allah ka jama baraka da shi nasara amin Allah ka tabbata mashi nasara amin Allah ka rinja shi ga makiyansa albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda mun kai kullum muna yi tun rada mun faru kabatawa ko ko jefawa da alqur'ani mai tsarki a cikin sarga ubangiji Allah wanda ya wannan aiki Allah ka tsine masa albaraka amin Allah ka tsine masa albaraka amin shi da wanda ya sa shi wanda da hannu da ai haka amin Allah ka tona musu asiri amin Allah ka ba su abin nihin amin kada Allah ka ba su abin nihin amin alƙalai da kashariyoyi ba bi daga gaskiya ba ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala in suna da rabo ka aza su yanzu su yi ta gaskiya idan ba su da rabo Allah ka isar muna da su amin Allah ka isar muna da su amin Allah ka tona musu asiri amin albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan kashe-kashe da ake yi kullum muna addu'a ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala Allah ka ba kasar galabiya da zama lafiya amin Allah kawo muna kwanciyar hankali amin yan uwa waɗanda suke cikin hali na wahalhalu ubangiji Allah ka yi shesu amin Allah ka isa muna Ina gani yarin ji a wurin ka ba kowa bane Allah ka mana maganin su amin ba mu tsammani amin barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka kara daga darajar ce amin da yake nema inda ake ta yi Allah ka amshe su amin Allah ka mai kariya amin Allah ka tsaya mai amin ka tsaya mai amin Allah ka daha mai amin Allah ka tsaya mu da baki da amin barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad la tantakuna wa la yadina tasiri amin hadaka lakuna wa bashir sharra tasiri amin kullu nabi awliyan wa nasira amin anta maulana amin ya maulana man nasir amin ya rabbika rabbil izati amma yasifuna amin salamun alal mursalina amin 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 Allah ki karbi addu'a Alhamdulillah rabbil alamin Amin Amin Allah bayan ka mu kiyan bayan ka mu kun da ku Amin Sai ya shi Amin Amin. Shedana ubangi Allah tona amin Allah kawo karshen su amin Allah kawo karshen su amin masu shari'a tun da suka yi shari'a ba don Allah sun da sauran amin ya mu ce su mun fara ya ce musu fasikai
ya ce musu tawaye ya ce musu na sai mun yi Allah ya tsare da wannan musuna amin Allah shi bayyana Allah ya samu da rufi amin Allah ya samu amin Allahumma fadlana wa la tu'minna amin wa akruna wa la tahinna amin wa a'inna wa la tuhinna amin qatina wa la tusir alaina amin warda anna bi rahmatika ya rahim amin la hawla wa la quwwata illa billah Allah kaman ijaba gare shi wannan bukatu ma da bukatu shi ga Allah subhanahu wa ta'ala amma na bukatu ci guda uku wanda shi ne musan da ya gabata gare gabanmu gaban Allah Allah ka san wannan goke na shi na muni abin da ya shahi abin da shi kuma ya shahi shi eh dan da ma da mu shugaba na kirki meye da muka kuma ce ubangiji monoman nan kashi Allah ka tabbatar da ita amin Allah ka biya da wannan bukata dai bayan kai tun daga jima'a Qur'ani bai ai ko duk shi na yi mutum ya doka jiwa cikin kwata ya san ya yi illa don ilimi ne an ka tashi an ka tsaya walakantar da shi bari alqur'ani kalamun lahi mu ce walakantar da shi Allah shi walakantar da duk wanda ya yi walakantar da shi kan Allah shi ba san suka kallo suka ne amin gare su sai alqur'ani sai Allah ya yi nan amin kare ba Allah shi halakar da su amin Allah shi wadda ga rancen su amin lokacin shari'o innan masana ne sun ko akla yaji sani sun sani ba su gaba saka mukamman su alƙalaci annabi ya ce Allah ya tunguke su duk hukunci za su koma bayan ba ta ce ba ta ce gaskiya Allah shi kariya su Allah ya isa Allah ka ba mu mun yan wannan jaha da ma wasu mu Allah wani sun karu kai su Allah ka rinsu alheri amin shi ba Allah shi ba mu kariya mun san ka samu shahada daga cikin Allah shi da shahada su wannan ake sujida an ka kashi mu hanga yayin da wala ka fada sai gari Allah ya isa Allah ka dole asiri masu wannan Allah wa kawwa ashabu fi da karar da su Allah karar da wannan amin kiji na kai Allah ka shi ba da gari su amin Allah ka shi da gari su Allah ka shi mubarak da gari su Allah ka warware su Allah ka warware su ya Allah ka ba mu nasara kamar na idi ke roka ko da yoshi yake da fargaba mana cikin fargaba sai da yamma dare da rana gida da yawa to Allah ka yi mana wannan fargaba Allah ka ga tausan mu Allah ka kama mu da laifin wasu mu Allah ka isa mana ba ko ni ba ko wa sai kai Allah ka isa mana amin Allah ya yi بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الله يرينا ولله مثل وجود الوجود ولا نورن سبحانه وتعالى يا الله الرحمن يا الله الرحمن يا الله الرحمن يا سبحان الله يا رب يا رحمن يا رب يا شافع يا مالك اللهم انا نسالك التيسير فان التيسير هو التيسير اللهم ربنا انا نسالك الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله tabbas idan Allah ya maka ni'ima da gode masa inda ma gode masa ba ya ce azaba ta mai tsanci gare ka wannan hali da muke ciki kan nan mun ka samu wani sadaukin mutum mai dajircewa wanda ya san ciyon gida ne ya san ciyon garin su ya san ciyon jaha tai har ya fito da wannan hikima wanda duk inda an ka yato irin da ake so a hito ita bata hito ba wallahi sai inda tun farkon abun ga irin wannan hikima ake so a hito da ita magabata su ne malamai ayi addu'a ba don Allah ya kaddara abun sai ya kawo yau ba da an yi wannan hikima da an bai kawo yau da bai kawo yau ba amma mashi'a ta Allah ya kaddara sai ya kawo wannan albarakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albarakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalilin wannan bawa da ya hito da wannan hikima muna zato ga Allah in Allah so Allah zai gudu amin Allah da Allah zai gudu amin to inda an ka tona ita ke so a samu ba samu ba sai yanzu to muna rajai ga Allah
muna rajai ga Allah alhurman manzon Allah Allah ne ya tsiri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah muna tausiri da mai hishan halittarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah don alhurman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadannan masu wannan ta'aji suka dauki littafin kai mai tsalki la yamasu ila madharun tanzilu min rabbil alamin aka sa shi cikin kalanta wa sun kai wannan Allah ka san su kuma kana ganin su Allah kai a rike da mafarkatan su kai a rike da rayuwar su Allah duk abinda za ka yi musu na halakawa ya cancanta kai musu Allah amin duk komai za ka musu na halaka ya cancanta kai musu amin Allah ka halaka mu amin Allah ka halaka mu amin Allah ka bayyana su amin Allah ka tunzura su amin Allah ka kanta su Allah ka walakantar da su amin Allah ka walakantar da su amin wa'annan mutane mutane ne ƴan uwan masu daukar mutane suna ansa dukiyar mutane suna kashin mutane Allah ka sani da mala'iku ne mutane ne kuma ainihin suka samu wannan ƙarfi ƙarfi bisa ƙarfi har sun samu damar wannan Allah ƙarfi naka ne amin kai adda ƙarfi kai ka anshi ƙarfi mai ƙarfi du ainihin ƙarfin su Allah kai su ƙarfi Allah ka anshi ƙarfin ka gare su amin Allah ka anshi dubar ka gare su amin Allah ka anshi hikima ka gare su amin Allah ka anshi ainihin duk abin suke takama da shi na wannan da hasa Allah ka raba su da shi amin Allah ka gudan mu da su amin Allah ka gudan mu da su amin Allah ka kore su gare mu amin Allah ka raba mu da su amin Allah ka raba mu da su amin Allah muna tausayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan Allah Allah ka raba mu da su amin Allah ka kore su Allah ka raba mu da su amin Allah ka yaye mu da su amin Allah ka yaye mu da su amin wannan bukata ta shari'a kai ta kawo yanzu ba sai inda ake ba ubangiji Allah kai ka yanki shari'a kuma ka yanki ka yanki ubangiji Allah muna roƙonka abinda ba yanki ke so wanda shi an mahita gare su Allah ka ba su amin Allah duk abinda ba yanki ka so wanda shi an mahita gare su suna hangen sun shiga cikin tsako sun shiga cikin matsala sun shiga cikin bala'i ubangiji Allah kai ke tsamo bayan ka tsamo amin Allah ka tsamo amin Allah ka tsamo amin Allah ka tsamo amin Allah ka lamunce wannan tahiyya amin Allah ka lamunce wannan tahiyya amin wannan mutum da Allah ka tayar Allah ka rika mashi amin Allah ka taimaka mashi amin Allah ka dafa mashi amin Allah ka dafa mashi amin duk abin da annan ƙarfi Allah ka bashi amin duk abin da annan hikima Allah ka bashi amin duk abin da annan sadaka Allah ka bashi amin duk abin da annan ainihin jajircewa Allah ka boye dukkan abin da aibi ne ka bayyana da gaskiya take amin Allah ka bayyana da gaskiya take amin Allah ka bayyana Allah ka zaunar da mu lafiya amin Allah ka ba mu zama lafiya amin Allah ka fa musulmi a cikin duniya da lafiya amin barakatun bismillahir rahmanir rahim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ya rabbi ya rabbul alamin ya hayy ya qayyum amin ya hayy ya qayyum amin ya hayy ya qayyum amin ko dai asan duk wanda ke nan mai ci alhamdulillah alhamdulillah mun sake ci alhamdulillah alhamdulillah mun ci alhamdulillah alhamdulillah saboda hadisi na manzo Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam man amana Allah ta'ala ala abdi ni'matin fa qala alhamdulillah illa ada shukra to saboda wannan ba Allah da Allah hure muna kishin kasa a shirya mai kishar umma to ba abin da mace da mace alhamdulillah kuma Allah ya gafarta mana amin ga bare zo cikin kasan nan idan da hukun mu ne ya Allah ya gafarta mana amin Allah ka yahi mana amin Allah ka yahi mana amin idan ba da hukun mu ne ba jira ka ce ubangiji Allah ka hidda mu amin Allah ka tsare mu amin ne kuma sun tarshe da gurin da bukata ta alheri ubangiji Allah ka saka mu shi amin Allah ka saka mu gurin shi amin tun ka mu al'umma amin Allah ka saka mu zanan lafiya amin masu banna suna wuce gona da iri har suna ma Allah ganganci suna izgili suna saka alƙur'ani cikin mu sai ubangiji Allah kai ka halice su kake maganin duk azalimi ubangiji Allah kai mana maganin su amin ubangiji Allah kai mana maganin azalimi amin masu jefa mana alƙur'ani cikin mu ke wayi ubangiji Allah Allah muna roƙonka Allah kai maganin su amin ubangiji Allah kai masu kai masu kai din su amin to wanda ke rahmani rahim ya mulki assalamu ya mu'mini ya muhammini ya azizi ya jabbar ya mutakabbir ya khaliqu ya bari'u dama addu'a ta masu alqur'ani ana yi amma a karanta ya muzillu kafa 11 dai wa'anda disko lakantar da wa'annan
alqur'ani Allah abinda suke nema Allah kada ka ba su in yana hannunsu Allah ka anshe shi kai kace wallahi lasmaul husni muna roƙon ka da yamu zillu Allah wa'annan mutane ka walakantar da su abinda duk suke nema kakka ba su in yana hannunsu Allah ka anshe bisa ga wannan suna da zamu karanta na yamu zillu اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتم قرب ولا من هوائج وتنال به الرغائب وحسن الحوائج واستسكر الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه ما تهدى نغني وين دا سكبو لجلا جنسو أفق أين فرن هجرا تمدى جنسو دا يارقنا نا دا أكي قولو كايان الخيري واند سنتا كبير در ملافي سابي a wannan karan yayi alƙawari zai bada buhun masara dubu da buhun shinkafa dubu a tallafa ma 'yan gudun hijira da kuma wasu malamai domin a cigaba da addu'o'i kamar har guda hudu yana so ku cigaba da yin addu'o'i wannan bala'in da muke cikin shi Allah ya kawo mana da shi in ji wa in ji Kabiru garin Marafa in ji sanata Marafa cewa duk lokacin da kuka yi ibada ga Allah ku roki Allah subhanahu wa ta'ala wannan bala'in da ake ciki Allah janye mana shi amin nabiyu du'ai nabiyu masu jefa alqur'anai a cikin masallatai Allah ka tona masa asiri Allah ka wace duk abin da ke nema ga Allah Allah ya hana su amin Allah ya kaskantar da su amin na uku alƙalan da suke shari'o'i irin wannan shari'a wanda aka ta jiya zafara ka ce wai an yi zaɓe su ma al'ance su a masu addu'o'i miyagu Allah ya yi masu wani na shirye da su domin ba su kula da abin da ake ciki ba abin da ya dame su kawai magana ina kuɗi suke ina mulki yake ina rashin zaman lahiya yake shine gaba gare su don haka santa ka bilgon rafai ce a faɗa muku ai addu'o'i ga wannan shari'o'in da aka yi wannan jihar Zamfara wannan alƙalan abin da suke ba su kyauta ba Allah ya la'ance su ya kuma sa musu kaskanci a idanuwan mutane da kuma rashin sa musu haɗu da shi yadda Allah sannan addu'a ta hudu wadda sanata ce a gaya muku ku ci gaba da yin ta ita ma Allah ya dawo mana da zaman lafiya ya zamanto kamin kwana goma nan gaba duk ku koma gidajenku amin